tafiya yake lokacin da shi ai tafiya yake lokacin da muka haɗu very good action very good action ai tafiya yake lokacin da muka haɗu kaga kuma bai zama lallai mu zo mu tar da shi ba sake na kuma kaga bai zama lallai ya tsaya har mu zo mu tar da shi ba kaga bai zama lallai mu tsaya har mu zo mu tar shi ne zai tsaya kaga kuma lallai bai zama kaga kuma lallai bai zama kaga kuma lallai kuma kaga bai zama lallai ya tsaya har mu zo mu tar da shi ba action kaga bai zama lallai mu tsaya har mu shi ne zai tsaya ya tsaya action action kaga bai zama lallai ya tsaya action kaga bai zama lallai ya tsaya har mu zo mu tar da shi ba to haka kuma haja ta kuma sorry kawai kana son ka ƙara tayar mata da hankali ne action kawai kana son ka ƙara tayar mata da hankali ke kallon mummy dan Allah ki kwantar da hankalinki in dai abba yana raye za a gaishe dan Allah ki kwantar da hankalinki in dai abba yana raye za mu nemo shi duk inda yake kuma na ɗauki alƙawari zai shiga ko ina ne sai na nemo shi kuma na yi miki alƙawari zan shiga ko ina ne sai na nemo shi hajiya tana kuka sai da ta a bar ta gama mana kuwa gaskiya ta kuwa na baka da misali pick up action